Assalamu alaikum guys, barkanku da zuwa wannan channel din. So idan wannan shine zuwan ka na farko, kada ku manta ku danna mana subscribing and then ku yi liking din wannan bidiyon, sannan ku yi share din shi a WhatsApp group haka da abokananku saboda su masu amfana. And then kuma a wannan channel din muna dropping duk wani abu wanda ya danganci mining da kuma airdrop da yadda ake samun kuɗi online. Okay, so a cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna mana yadda zaka sayi da Notcoin ɗinka da zarar an yi launching din shi ba tare da bata lokaci ba. Why I'm saying that, me yasa nake cewa haka? Saboda the moment an kai launching din new coins, sabon coins, inda an kai launching din shi, za ku ga coins din ya fito da tsada. Za ku ga cikin mintuna kaɗan coins din kuma ya yi dumping, wato ya yi dumping, ya rage kuɗi sosai. Let me give you example. Yanzu za ku ga wannan, bari mu duba example as wanga. Su kamar da kuke gani wannan sabon coins ne, kun ga inda aka yi launching din shi nan gurin, gashi inda aka yi launching din shi. Ana launching din coins din, lokacin da aka yi launching din shi kun ga coins din ya yi dumping, ya dawo, gashi kuna gani gashi ana launching din coins din lokaci kaɗan, ba da daɗewar launching din coins din ba, kun ga inda ya dawo, kun ga sai da koma $1. So the moment an kai launching din coins, mutum abin da zai yi kawai shine sauri ya sai da coins din, and then in ma holding in zai aji coins din ne, so zai iya siyan shi daga baya bayan coins din yayi dumping. Shine abin da mutum zai yi. In ba haka ba kuma za ka yi asara ne. Misali za a yi launching din coins, kai airdrop ko kai mining, ka samu irin $100 haka, so the moment ka tsaya wasa baka yi sauri ka saida ba, zai iya koma $50 kai asaran kuɗin ka. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ku sai da shi kowace exchanger ce, whether Binance ne o KuCoin ko OKX, kowane kala ne wanda dai suka yarda da shi cewa za mu yi withdraw din coins din mu na Notcoin. So let me give you example. Kowane exchange, duk wani exchange da za ka yi amfani da shi, whether BYBIT ne ko Binance ko OKX, kowane kala ne, wannan bidiyon zai amfani ka sosai saboda gaba ɗaya kowane exchanger abun nan ɗinsu guda ɗaya ne. Okay, so abun da za ka yi shine haka zo nan gurin inda aka sa trade din nan. So lokacin da aka yi launching din Notcoin, za ka gan shi ya dawo as new. Kana taba nan, in ka zo February za ka gan shi nan, za ka ga inda aka sa new din nan. So za ka yi clicking din shi, za ka ga Notcoin, za ka ga coins din a sama. So za mu jira dama countdown ne na coins din, saboda the moment ana listing din shi za mu sai da shi. So za ka jira, kana zuwa za ka ga an sa countdown nan gurin. Idan kana amfani da BYBIT ne, so za ka gane shi nan gurin an sa shi, ana listing din shi kenan. Ba za a yi listing din shi, za ka ga yana mintuna muna jira a yi listing din shi. So the moment an kai listing din shi, kana zuwa nan gurin new, za ka gane shi on fire. So kawai za ka zo nan gurin. Misali, let me give you example da wannan coins din ina, bari mu gani. Za ka taɓa wurin trade din nan. So kana taɓa wurin trade, za ka zo automatically, za ka zo ka yi searching Notcoin za ka yi searching. So yanzu bari in muku misali da wannan kefe din. So za ka yi clicking din shi, kana clicking din shi za ka dan, saboda akwai dan matsalar network, so yana dan reconnecting. So kana clicking din shi za ka taba inda aka sa sell din nan. Kun ga inda aka sa sell din nan gurin limit din nan, za ka yi clicking din shi a kowane exchange ne, whether Binance ne ko OKX, kowane kala ne, duk abun guda ɗaya ne. Za ka taba nan gurin limit din nan. Kana taba limit din nan, za ka maida shi market. Kun gani na maida shi market. Za ka jawo wanga abu a kowace exchanger ce haka za ka gane shi, kawai ka jawo shi. Kana jawo shi, ka tabbatar nan yana market ba limit ba, kana jawo shi gaba ɗaya 100%, kawai sai ka danna sell. Okay, kana danna sell, automatically coins ɗinka ya koma dollar. Za ka iya sai da abunka, an kuma koda ya yi ƙasa ba zai affecting ɗin kuɗinka ba. Kuɗinka suna ne yanda suke. So ina ganin kamar nan za mu kawo ƙarshen bidiyon. So in kun ji daɗin kallon wannan bidiyo, please kada ku manta ku yi muna sharing ga abokanku, and then kuma ku yi subscribing, saboda wannan channel ɗin muna aji duk wani abu wanda ya danganci making money online, mining, airdrop da sauransu. And kuma in ka san baka da BYBIT kana bukata, so akwai bidiyo wanda nayi, za ka iya duba YouTube channel din gashi nan, sai ka kalla bidiyon full bidiyo din yanda ake amfani da BYBIT. And kuma insha Allah next video zan nuna muku yanda za ku samu kuɗi almost like, in zan ci za ka iya samun $10 kullum a BYBIT. In dai kana da like $100, za ka iya samun $10 kullum
kyauta kana zauninka a wayanka. So saboda kada ku manta ku subscribing and then dan Allah a yi ma abokai sharing and then kuma a yi liking saboda abun nan ne YouTube su gane cewa su mutane suna liking din videos din suna pushing din shi. Na gode da kallon wannan bidiyo.